na subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zaɓaɓɓen shirye-shiryenmu a kan kai. Farko za ka shiga cikin FL Studio naka kamar haka. Da zaran ka shiga sai ka je ka danka ainihin danna nan, sai ka dawo nan wajen da kaga an rubuta empty, wajen empty nan za ka taɓa, sai ka shiga empty kamar haka. Bayan ya shiga ya kawo ka kamar haka, so ga wannan alamar plus nan da kuke gani, to alamar za ka taɓa, sai ka zo nan, kun ga na ƙasan nan da nake taɓawa shi za ka shiga, zai baka dama kamar haka. So idan ka shiga za ku ji suna da kiɗoɗi kala-kala wanda za ka iya sarrafa su. Misali kamar bari mu zaɓa kamar wasu kiɗa haka sai mu ɗan sarrafa kamar wannan. Misali mu a ce mun ɗau wannan, so kuna gani wannan idan kiɗan ka bai maka ba za ka iya zuwa nan ka yi delete nashi, ka riƙe shi kamar haka, kun ga sai ka goge kamar haka, sai ka haɗa naka. Kuna ji da kayan kiɗan za ka dinga taɓa piano har ka haɗa naka. So mu muna buƙatar za mu yi amfani da shi ne, sai ka danna nan gurin don ya dawo goge shi da ka yi. So kun ga ya dawo, sai ka buɗe shi kamar haka, sai ka buɗe kamar haka, ka yi zoomin nashi ya buɗe, ka ɗan ja shi baya shi tun nashi. So kuna gani sai ka sake zuwa ka danna alamar plus wannan, sai ka danna kamar yadda na ce, sai ka sake shiga wajen ka nemo wani. Misali bari mu ɗauka wannan mai amfani da shi, bari ku ji yanzu. Kuna ji sai ka sake danna kan alamar plus wannan, sai ka je ka kamar yadda na faɗa, sai ka sake ɗauko wani. Misali bari mu nemi wannan, misali sai ka danna wannan, ka zo kamar haka, sai ka kashe ya zama na iya shi kaɗai zai dinga maimaitawa kamar haka, sai ka danna nan alamar don ka je ka ɗan sauya masa ƙara ya zama kamar piano kenan, sai ka shiga nan beat, wannan alamar nan kamar haka, kun ji ya canza, sai ka danna nan don ka sarrafa sa ka kunna. Ƙara ko'ina. So sai ka zo ka buɗe kamar haka, ka dawo back kamar haka, sai ka buɗe. Kana so za ka iya yin haka da shi, misali sai ka haɗa shi kai zoomi, ka haɗa shi kai abin nan nashi, summit nashi, misali kamar haka, kunga sai ka yi shifting nashi kamar haka, kunga mun tura shi gaba. Misali sai ka dawo da wani daga ciki kamar wannan, misali
sai ka ja shi ka kai iya adadin mintunan da kake so ya kasance. Ban san naka ra'ayin ba, tana iya yiwuwa kai kana buƙatar ya kai wasu mintuna. So bayan ka yi ka gama sai ka danna nan alamar kamar yadda na faɗa muku ko a baya. So ka danna wannan alamar da na faɗa, sorry nan alamar, sai ka zo ka dan kai saving nashi. Ga wajen saving nashi kamar nan za ku ga saving, sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa ga inda aka sa mp3 wannan nan sai ka danna shi. Daga ka shiga nan saving shikenan, yanzu ya riga da ya yi saving ya sauka kan memorinka. So alhamdulillah mun gode da kallon wannan bidiyon namu, sai kuma mun haɗu a kashi na gaba inda za mu nuna maka yadda kai ma za ka haɗa naka da kanka da yardar Allah. Wassalam. AKZNet TV, ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zaɓaɓɓen shirye-shiryen mu.